masu kallo da sauraron mu barkamu da wannan lokaci barkamu da kuma sake kawo muku wani dandamba mai lokaci ko kuma dandamba mai zamani a gefan arewa wato danyelan arewa wasu kuma sun fi sani shi da danyelan tula da yalo barka da wannan lokaci da yalo muna son mu dan ji kadan daga cikin takaitaccen tarihin ka ko kuma tarihin dambenka Batarin ka aka yi a kudin ne ko ku kawai dai ra'ayi? A wani batin ga kawai ra'ayi ne, sun kowa da inda Allah ya abincin shi ne. To me ya ja ra'ayin ka ka koma arewa? Arewa, na koma arewa domin Allah a lokacin Kaduna. Kaduna, dan ba muna yin damba domin Allah, dan ina gidan mu ba wanda ya gaji damba, ni ne kaɗai ke damba gidan mu. Ni kaɗai ke damba, dan ni ne ina yi ne don in samu wani abu. In kana yi ba ka samu abu a gaba. Gaskiya ne. Ko a lokacin ina yaro ne dan ba ina kudi an yau take ba ni kudi da Allah. Shi sa ko ne rayi ko ba. To dan yalo gashi ka zo yanzu kuma kana yi daga cikin ɗan dambe masu lokaci a gefan arewa. Ka je Kano kai dambe kai kisa kashe. Kai ma kuma ka fadi. Haka ne. To me zaka ce akan kashe-kashen da kai a Kano da kuma faduwar da kai dan tsawon lokacin da kai a Kano? To ba abin da zan ce dai na Allah godiya. Ba ai wa shi ne ko ni da ni. Kaman wa ka kashe wanda ka fi jin daɗi a Kano? Wanda na fi jin daɗi ne Allah wanda na kashe a Kano ba wanda ya taba wani bilala. Dan lokacin alhamdulillah ina garin Abuja ina dan gado da ina garin Abuja. Kafin mu Allah. Ina ga ya buge a lokacin. Na buge na lokacin ya tafi tun da ba da ta Allah ga karin da ruwan da sai akan Allah ba ni sa'a. Ya taba buge ka dama? Ya buge na akan. Abuja ya buge na Abuja. Kisa biyu kenan. Kai kuma ka mai da. Na mai da. A cikin wadda ya maka akwai wadda tayi munin wadda kai mashi? A gaskiya duk babu wannan. Da ni dai dan ba dan ba ne dan ka fadi ko da fa kai dan ba ne dole a zagaya. Wallahi duk buge ni inda yake wallahi babu wanda dukan shi mai kada ni. Idan je kai duka ba ni zan fada. To wasu sun ce wai zuwan ka nan Katsina ne yasa ba hagon mai bulala ya baggari. Tunda da bai da gurin zama kaman Katsina amma tunda ka zo kwana ɗaya ka bashi dambe yaki kuma ka ƙara bashi aka yi to wani shekari sai ya baggari. To wannan kuma ba ban da abin da zan ce game da wannan wata ƙila ganin daman shi ne ya fi ganin inda ƙaruwa yake nan zai je ko ba haka ba ƙila can an bashi abin da yake so shi sa ya kai can ba zan iya cewa sabida ne ya baggari ko ba gaskiya. Da yalo a zuwan ka Katsina ka yi dambe wanda baka taɓa irinsu ba. Ka yi dambe da Rabe Bahagon Ebola. Da ba kun taɓa dambe da shi? Rabe da mun Allah ba mu taɓa dambe da shi ba. Sai a nan? Sai a nan garin mu kai dambe Allah ya bani sa. Allah ya sa mu ka tashi lafiya. Ga dambe ma ka shiga fili lafiya ma ka fito lafiya alhamdulillah. To kisa ɗaya kenan ke tsakanin ku da Rabe? A nan muka fara dambe ba nan da muka fara dambe Allah ya bani sa da dubi sun ka kuma dambe wa shekaru. Ba kisa dambe mu da shi. To kana ganin zaka sake bashi fansa? Dan ba ai tunda an faga in dai ba za a ci gaba ba ai ba za a faga ba. Ayan ba kawai Allah dai ya kiyaye gauni. Gauni kawai ake wuce ga dan ba Allah ya kiyaye. To bayan Rabe kuma kai dan da Bhgn Ali Kawoje. Kuma ka buge shi a nan wanda mun yi hira da shi ya ce bai taba buge ka ba amma kai ka buge shi. Ko ya taba buge ka ne dama ya manta shi. Dan ba mu uku ina ga shi kenan. Annan yanzu dan ba mu uku da shi.
hadda wanda aka yanan katsina wanda aka yanan na bugi shi dan ban mako da shi dan mu dan babu da shi a guje babu kisa Allah ya sa mu na bugi a Kano ba ku yi ba a Kano ba ta kuma da shi sai to ya kaji da ka buge shi na ji da kin wani ne gida ne yace na sara ka kai abinda kake nema Allah ba ka dai kaga da gani kan ya buge to amma kakkamantawa da rabin da bawo alkawaje duka jiran kaske baka ganin wannan nauyi ne akan ka ga kuma Bhgn mai takwasara ya zo shi ma kuma da hushinka duk kai kadai zaka iya jure wannan yaki kuwa to Allah ya mana magani amma ya kake ganin abin abin to gashi nan da mu dan ba ana muna nan muna yi Allah ne abu dai ake gudu ga dan bagani amma dai za a yi dan ka buge ni wallahi na tashi lafiya na wanda haushi ace ka buge ni na jaga ni shine haushi na ga dan ba ko ni na buge ka ka jaga ni Bhgn alkawaje tunda ka buge shi ya dan dambe kuma sai ya zo dan yi zazzabi ya warke amma so kana ganin zaka iya bashi fansa Allah ba mu ga bisa tabbana dan bai tunda an fara an ta yi kenan sai yau an ce wani ya bar dan ba shine aka ji to dan Yalon Arewa me zaka ce game da damben ka na jiya kai da Bhgn Maitakwasara Bhgn Maitakwasara dai ka san waye shi a gurma da kuma ka san irin bannar da yema kudu da Arewa gaba daya amma kuma jiya kun yi dambe har kama ji mai ciwo me zaka ce akan wannan damben kuwa ga mun dan ban shi ya san dama ba ba dan dange na bane ba lokaci ne ni ma dan ban alhamdulillah lokaci ta yi ana yi da mun yi an na samu duka dan ban shi na gode Allah da aka yi ban lafiya a ga mun Allah ya ba mu sa da wannan amma kafin mu bakan Bhgn Maitakwasara kamar yanda kace ba warin ka bane ba an ga cewa shekaran jiya ya hito ya bude kirjin shi baka kama shi ba amma kuma jiya ka zo ka kama shi baka shirya madamben bane a shekaran jiya ko ko he jiya ka shirya ai duk wanda yazo damba kamar ni yanzu aka ka gan ni cikin riga an dauko kidi na cikin riga ka san dama ba da ni yanzu damba na gogira ba inde da ni yanzu damba na gogira za ka gina ce riga na na gina karo gari na gan shi cikin rigan shi shi sa ban kama shi ba dan ne mutum na cikin rigan shi ka san ba da shirin ya ke fito ba inda da shirin ya ke fito zai fito da ya ayin da ya fito shi sa ban kama shi ba amma jiya ya cire riga ya cire riga shi sa ban kama shi to yanzu kana nufin shi ma an fara kenan an fara kenan Allah ba ya musa to Bhgn kana da masoya kudu Arewa da Gurmada ba nan garin Katsina kadai ba wasu ma ba masa a Najeriya gaba ɗaya daga faɗin duniya me zaka ce ko kuma wata alfarma zaka roƙa gurin su ta addu'a ko kuma ta goyon baya ina kowa kowa dai da ta yi mana addu'a Allah ba abin da zan ce sport din na yin ce ina godiya ba za ta yi mana godiya Allah in san dan bare mu kaɗai ba za ni dan bare ba sai an dafa mana haka ne haka ne to wannan shine hiranmu da dan Yalon Arewa ko kuma dan Yalon Tula wanda yake gefen Arewa mun ji dadi da lokacin da ka ba mu kuma mun gode dan Yalon ma'alhar jama'a ya ta'ala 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 ta'ala